sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi Shi nake sawa a dukkanin farkon lamari shi ne mai iko mai laifi ya yi mana uzuri ƙara'aran dama in yi baburin sai dilbashari da girman daraja sai da shi ilahu kake uzuri sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi makon tsira da salati kamar sa irga kai wa Rasulullah shi ake kira karshen burka alayansa ciki da sahabu kofa ne na shiga sun wa Rasulullah hidiman da ya fi gaban irga sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi sanya abul abbas ne binka ba zai karkata ba da shehu tilani kaunar kushi na saka gaba kamar amayin nasi mai kyan dabi'u ga haiba da shehu kabiru nabi kayan ilahu ka kai shi gaba sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi halin girma sallama nake maka maljana sannu da hutawa kai kadai na zaba sayyidina kai ɗaya ne mafita kuma kai nake yi wa baitina kai min alfarma in yabe ka shi ne burina mai matsayi da cika ba wanda zai iya gane ka mai tsarkin nasaba dukan kaunu ba mu misalin ka yaya za mu tuna da wani kaɗa haidan gaka sun da muke sosai manufa mu tashi a tutar ka sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi sirrin masu shiga da fita madubin dubawa da ba don kai ba duka kaunu ba mai tasowa babu irin ka da ɗai mai arziki mara yankewa ba ni ka ƙara min shugaba gaban ka na dukawa inda kake nan rabbi yake garibun lillahi mai neman Allah ya biya ka ya abdullahi wanda ya same ka ya samu komai wallahi kai ne madalubu kuma kai kadai ne za a kira kamar sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi albarkar ta ke ta kula da mu sayyidul arabi ga mu mafi rauni cikin al'umman Allah rabbi ka tarin zunubai da muke ga rabbul arbabi amma aka kira mu kare ummatin domin darajar ka habibi sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi wallahi shugaba kai ne mafi kyawun yanayi wane uwa ta kai ka kuncin kai da kuma tausayi tabbai ka shugaba mu kai kadai fa muke yayi ka ji aiki na kar in yi ta don burge bayi sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi hanyar tsira garkuwa ga duk wani mai rauni ba wani mai girma inda ka ya babban masani kada ne kankan rabana da karfe ke nuni mai neman Allah ya biyo ka ya jaddal hasani kaɗai ne burina wallahi shugaba kaunar ka ne a cikin raina yardar ka nake so begen ka shine aiki na gani mafi rauni shugaba halarta lamurana sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi ya hadarin shirya mai bin ka ba zai karkata ba don kai ne tushen rama gurin Allah rabba da ba don kai ba ta koruwa ba zai mana ba sa'adatin da harin gaishe ka ya ajiyar rabba rasulul malahimi a biyo ka wannan wajibi ne sirrin Allah kowa gaban ka yake tuku ne yadda ka so haka rafi yake gare ka muhimmi ne kai jama'a mu kula kane shi annabi aiki ne sannu Rasulullah gaishe ka limamin masana karimi duk wani mai daraja da ba za ka yake takawa ya tarabar rahama
biyo ka shi ne dacewa Karimi. sannan habibullah ya mai ɗabi'u kyawawa Karimi. ya kanzil a azam gaishe ka jarin juyawa Sannu Rasulallah gaishe ka limamin masana karimi. Sarar rahama manufar ta'ala kai ne dai Karimi. ko a ji ko ku aso ya da kai din kai ne dai Karimi. shiryayyen gaske duk kaunu kai ne daidai Karimi. masoya sai mu fito mu dinga faɗi annabin dai Sannu Rasulallah gaishe ka limamin masana karimi. wanda rasulallah wa za mu so ne mu ta yaba shi ne gatan mu shi ya cancanta mu sa a gaba in muka saba marna Allahu ba zai kyale ba ya sirrin Allah ai sanin ka ba dai alam ba ya manzon Allah karaba ni sirri in ta gaba Karimi. da harabun da kake nima ban samu ba Karimi. ba ilimi guna a yabon ka ni ban kwari ba Karimi. ka yarda na yi zan yi shi ba zan kasa ba Sannu Rasulallah gaishe ka limamin masana karimi. ba don hali ba don martaba da buwayarka Karimi. don girman sai da zahara uba ni lumanarka Karimi. don tsarkin ruhin ka ka kara kai ni ziyararka Karimi. ino da bintukai in dinga yi har fadarka Sannu Rasulallah gaishe ka limamin masana karimi. kira da aminci ka daɗa wa ɗaha rasulallah Karimi. da girman daraja arziki gare wa ibadallah Karimi. a sanyo halaye da sahabban ɗaha nabiyillah Karimi. a sanya shirifai majinin faɗi mata rasulillah Sannu Rasulallah gaishe ka limamin masana karimi. a sanya waliyai ma masoya ga ɗaha rasulallah suke ɗaura mu kan hidima ta rasulallah ni ko a ƙara min nutsuwa cikin ta habibullah musa na gwammi ne me in yabo ga rasulallah sannu rasulallah gaishe ka limamin masana karimi Sannu Rasulallah gaishe ka limamin